تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة بركة مدور هكا راديو إسلاميك يوم غدا أربعة منشغو مكو من دعان كسابة ألا يبامو دوك ملافية مسلمي دوك ألا باش لافية يو موكا لرازامو كمان watan na Muhammadiyya yau yana da 13 shine wanda aka ce ma Jumada al-Ula ko awwal, sannan kuma shekarun da muke ciki na hijira shine shekara 1444 ko kuma bangaren watan Nasara, kuma wata na karshe wanda ake ce ma December ko kwanan 7 shekara kuma da ake ciki 2022. Alhamdulillah rabbil alamin, azzana bil islam waj'alana bihi khayra ummatin ukhrijat lin nas. Muna gode ma Allah jalla wa ala wanda ya ɗaukaka mu da Islam, ya je mu kuma mu ne mafi alkhairin al'umma cikin mutane da aka zo da mu duniya. Mun gode ma Allah. Yau zancenmu da muke rike da shi, abinda muke kunshe da shi yau shine musulmi duka ya yi haifa da kaidin nan na kafirai da suke yi ma musulunci, yani at-tahdhiru min kaidil kuffar lil islam wal muslimin. Musulmi duka ya kiyaye ya gane kaman wanda aka ce ma kafiri duka, wanda bai yadda da Allah ya yadda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, bai yadda da musulunci ba, to suna kaidi, suna shiga yanda za a yi musulunci ya fadi. Wannan ba yanzu bane, tun da da ne, tun zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka doko haka, amma ba su yi ba. Shi sa kanshi za mu taba mu tunasar da mutane a gane yaya za a yi zama da ba Yahude ko kafiri. Allah ya kiyamu da makircinsu. Yawwa musulmi, in dai mun zo da zance kamar irin wanga haka, za mu ba da labarai ne da suka wuce game da cututtuka, cuta da aka yi da dama ba musulunci da Islam, addinin Islam. Ku sani fa, kowane musulmi ya gane kaman wato yau haka shi kuma ana tambayansa ta yaya zai rika musulunci Islam. Shi sa kowa an tambaye shi kan addini, ga yaya ya tashi kan wannan addini, menene shi ma ya yi cikin wanga musulunci. Ya ce ilam
أيها المسلم كوكو، أيها المسلمون، اعلموا أنكم مسؤولون عن دين الإسلام وما قمتم به نهوه في خاصة أنفسكم وما غيركم. إلا كوكا زونا لكولا كنكو لكولا ينوى ينكو يا كوكا زونا ده مسلمين شنغا. الله مالوكي سركي أنا أتشي منا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يتشي وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. كلوة كين سورة زخرف ذاك غوانغا آية تاربعين لهدو. يتشي لليكو شيوانغا مسلمين تشي ذاك سامك أنوك أن محمد صلى الله عليه وسلم تنتوني ني تناصر واني مكاي دا كنكا دا متانينكا كما دا سنو زا تنبيهكو كاي دا متانينكا الأمانكا كما مو يو حكا زا تنبيهم يا يا مكاي دا مسلنش ونيري زما مكاي تندا أنجام أن محمد صلى الله عليه وسلم وي كاي دا متانينكا زا تنبيهكو نجي الله. وقال تعالى الله مولو يكي سركي بيقوشي بها ويو ينا تيمنا كمان فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. يتي إي والله زامو تنبي ودن دا أنك أيكم سمن زني زامو تنبي ودن دا أنك أيكم سمن زني sannan a tambayi manzannai kuma falnasa alannan lazina ursila ilaihim kamar mu kenan an aiko muna manzannai mu bi maganan Allah sannan Allah kuma zai tambayi manzannai yaya suka kira mu ma da aka kira mun bi mun anshi mun yi ya muka yi mun yi mun bar wasu kuma sun iya mun gwada ma iyalai an kuma karatu kai ka karantar an karantar da kai kama ka gwada da ka aure matanka ka gwada mata domin in ka lura kowane mutum za a tambaye shi kamar da hadisi ya ce kullukum ra'in وكلكم مسؤول عن رعيته دوكان كما كيا يعني ذا تنبيكوا كابين دا يكيا يا جماعة منا تفيا دوكو كفا كفا أي الله هو يو بيغوشي با يتي فلنقصن عليهم بعلم wama kunna ghaibin. Abinda duka kuka aikata ko suka aikata zamu basu labari wayannan ababa duka basu zamo muna boyo ba ba abinda ya boye mana cikin ayyukansu. Yawa musulmi kuji kuji yace inna ada al-islam mundu ba'atha Allahu rasulahu محمدا صلى الله عليه وسلم وهم يكيدون له ويحاولون القضاء عليه. يوا مسلمي كجيدا كيو كمان مكيان اسلام مكيان الدين المسلمين بايو با تون في الازل tuntuni da aka aiko da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zomo suna yi mai kaidi suna neman yadda su karya addinin musulunci. Qala ta'ala Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya ce duba kuji kuji ka gane kai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam inji Allah yahudawa ba za su yadda da kai ba nasara
ba za su yadda da kai ba hadde shi kumbi anyansu yahudanci ko nasaranci tuntuni Allah ke ga ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wannan ga makirai walan tarda an ka yahudu walan nasara yahuda ba za su yadda da kai ba fa nasara kuma ba su yadda da kai hatta tattabi millatam shi dai ka bi su kai coci au ka bi wasu umurnin su da suka wasu doka da suka aje maka to sannan su yadda kai Allah na ce mana cikin suratul nisa kuma yace waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawa sun so ne kuma ku kafirce ku kibi maganar Allah ba mu yi ku ce ba ku yi yauda kamar da suka yi suka kiya suka kashe annabawa mutane ne da Allah ya su Allah ya tuye su fil azal ba tsoro Allah ba su son wani abu na musulunci shi dai su kashe annabin da aka zo musu da shi su yi gaddama mutane haka ne yau in ka ga wani wani coci ana bin ga ba alheri suka kare da shi tun da can ba ba su so annabawan ba sun so ne a ce kama ka kafurce kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai da mutanenka ba su bi ka ba kamar yadda su ma suka ki ba su bi annabawa ba shi ku zama daidai wanga hasala kenan haka suke so kai haka Allah na ce mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurudukum an dini in istata'u wai zaka gansu ba su gushe ba suna yakanku suna yi muku yaki suna yaki da ku har dai su zama sun mai da ku cikin addinin su in dai sun iya shi yasa su ta kawo muku matsaloli daban-daban yanda za a yi ayyaki yanda za a yi tashi gaddama ya zo hadde su mai da kucin addinin su idan sun iya haka suke jama'a muji makiyan addini musulunci ba yau ba suna nawo lalle waɗannan mutane masu sauraron mu waɗannan mutane yahudawa da nasara da sauran kafirin yace da kal hawalu saddan nas an ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam wa wasafuhu bi ashna al awsaf wa hawalu katla wa katalu wa katalu atba'ahu falam yuflihu thumma laja'u ila tariqati khabitha makira وهي الدخول في الإسلام ظاهرا والكيد له باطنا فكان فريق المنافقين يتي waɗannan mutane sun yi kokari su bata addini su sama addini wasu wato abinda zai tare mutane gabarin bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun nemi haka su tare mutane kasu bi annabi sallallahu alaihi wasallam suka kwatanta annabi da mummunan kwatanci suka yi kokari da sun yi su kashe shi ba su iya ba suka yake shi ba su same shi ba suka yaki waɗanda ke bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace falam yuflihu ba su samu rabo ba sun nemi su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam sun yaki wato mutanensa ba su same shi ba ba su samu rabo ba bayan sun sifanta shi da sifofi wanda yake mummunan sifa shi suka bi anya mummunan anya na makirci na zamba ya suka shi suka shiga cikin addinin musulunci suka shiga cikin anya islam wa yasa ku tunda ba ku bi tunda kuka ki sallah kun zo kuma za ku shiga ciki ku yi kamar ku musulmai ya su ku bata addinin musulunci ku ji batun su sun zo a bayyane suka bayyana makircin su suka boye wannan batini
suka boye cutarsu cikin boye ba ka gane, amma shi su fito zahiri kamar su musulmai ne, ka gansu da gemu, ka gansu da abin ga, shi ya zama da yawansu munafikai ne cikin addinin musulunci. Jin kaɗan bai jima ba, da sauri shi Allah ya sa su kunya. وسرعان ما فتح الله كيدهم وحذر المسلمين من شرهم وكشف شر نواياهم وحذر المسلمين من شرهم وكشف نواياهم وخططهم بيجما با الله يقول يبسا سكونيا يقول ممونا هيكي نسوكي اتكي da abin da suka boye cikin zuciyarsu na cuta da yanda suke son tsari su samu musulunci su yi ma musulunci cuta. Hazzara Allahul Musulmin min sharri al-kuffar aw al-yahud wa an-nasara wa kashafa nawayahum wa khutatahum, ya bude asirinsu, ya tone asirinsu da abin da suke fama su yi kulle-kullensu, Allah ya tone. ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم لوكتشين أن محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول تألب اليهود والمجوس على المسلمين فظهر الناس منهم الإسلام خدعة وأندسوا بين المسلمين الفتنة والإفساد. لوكتشين أن محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول شيء كيمي شيء يهوداوا ينسوك تاشي دادا suka samu baki gudansu suka yi, shi suka bayyana wasu mutane cikinsu musulmai ne, masu son musulunci ne, amma kan rudu ne, kan za su rudi musulmai ne, suka boye wannan, shi suka kawo Dauda da kazanta, suka sa tsakanin musulmai fitina da bata ban kasa, suka kawo suka cusa ma musulmai. Wadda'u at-tashayyu li ahli al-bayt, shi suka kawo suka rarraba suka kawo asu anya na shi'a cikin gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka raba su, yan shi'a suka doki Zainab Ali kamar shi yafi fitina dai waqtalul khulafa, suka kuma dami sahabbai da suka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa asarul hurub bainal muslimin, suka kawo yaki tsakanin musulmai, haka suka yi wannan mutane sun kawo fitina, suka kawo bashi a ban kasa, suka kawo rabuwa a rarrabu. Wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi da baban annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubansu guda, shi sa rafani shi ne annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanin baban shi ne wadanga su Sayyidina Ali. To yanzu shi suka kawo kamar shi na yafi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gani ko? To inda suka fara kenan suna sama musulunci Dauda. Walakin sur'ana ma abtala Allah kaidun, har wa yau Allah bai bar su ba shi ba ta wannan anya kuma. Wajtama'at kalimatul muslimin, musulmai suka samu suka yi baki guda. ثم جاء غزو التتار الذي فتك المسلمين وقتل الخليفة واحتل كثيرا من بلاد الإسلام. شيء وسوك وسوك زوانا شيء مستتار سنة دعوة سنة شيء ومسلمين أشي فتنة نوكينا سوك ياكي مسلمين سوك ياكي مسلمين كوري مسلمين يسور كدن يسور مسلمين كاري دمي سنة كشي suna kawo yaki wanda suka kama babban malami shi su kama su kashe masu bi su kai haka suka haka suka yi shekaru da dama. Ana ce mustatar amma sufa da irin wannan sun samu rabo. Wakata kaseer min al-ulama, sun kashe da yawa kuma cikin maluma, sun kashe maluma kuma da dama. Wa harakul kutub, suka kona littattafan musulmai, littattafai daban-daban da za a amfani da su, sun sa cikin ruwa. Maluma sun ce ruwan da suka zuba ciki har ruwan ma ya koma abin ga ruwan taddawa.
saboda banna da suka yi da littafai suka sata wasu littafai kuma suka tafi da shi yau in mutum na nema ya wani karatu shi nemi littafai ya rasa shi ya je kasan shi je biya kudi ya shiga ya karanta in kuma ya karanta ya aje bai fita da shi to haka wadannan mutane suka yi suka kona littafai suka gudu da wasu ودارت بينهم وبين بكية المسلمين معارك هائلة انتهت بانتصار المسلمين شيء ببين يأكي كما يزو أما كالشيء مسلمين سنشيسو وجاء غزو السلبيين نصراني شيء نتشوتي كما ناسو كما يزو سوما سنشيقا مسلمين فاتل كثيرا من بلاد الشام سوكا زوسكا كاما كسام مسلمين داما انداكي تشيما شام واستولوا الاقصى har cike suka samu suka ci masallacin wannan kudus suka karbi kudus cikin fitinan su min zamani suka rika wannan kudus wani lokaci waqatalahum muslimun musulmai suka yaki da su hatta nasarahumullah ala yajil qaid almuslim salahuddin al-ayyubi she wani Allah ya bashi nasara cikin musulmai aka yaki wadanga mutane tatar da salbiyin masu coci aka yake su musu suka yake su Allah ya zo ba su nasaran wani jarimi ya saya aka yaki wadanga yan coci aka yake su har suka samu nasara suka karbi Baitul Maqdis suka karbi gidan to yace bayan an samu an karbi masallacin kudus me yazo kuma yace walamma da'afa almuslimuna fi al'usur almutaakhira gazahum istimar alkuffar da yake sun gaji suwa musulmai sun gaji suka yi rauni cikin wannan lokaci she wadanda suke wato kama mutane suna kolonize su kama wajen gauce nan ga mun kama garin ga mun kama kamar tura suka rarraba mu she su suka shigo cikin su she wanda suka zama munafikai musulmai she suka biyo su suka shigo malam su ma suka shiga haka garin musulmai suka raba garin musulmai garuruka daban-daban basa su mumahu suka doki yani guban su suka samu wadannan kasashe guba poison suka samu wadannan kasashe wa kadu fim suka sa wadannan musulmai kuma kiyayya da hasada inna kullu hadhihi ruwad al-kufriya tasubbu fi masabbin wahid wadannan duka da kake jin su wadangane kaza wai duka niyan su guda yin joji ne su guda ba bambanci wa kasul kada al-islam suna so ne su rauna na musulunci ba taba ji musulunci kuma haka suke maza da matan su haka suke su yadda zai a karya musulunci istagalla haula al-munafikin min al-yahud wan-nasara wadanga mutane sun ne sun samu lokaci da dama cikin yahudawa da nasara wadanda ke da karfi suka shiga manyan larbawa she su lallashe shi kuma karya cewa muna so ka zama na babban mutum cikin mu wannan shi kaga shi ma ya yadda ina yi musu abin da suke so ina bin politicians abin da suke so su yi da musulunci su walakanta addini she kaga wannan sarkin lokaci she ina bin su ina da su cikin siyasar su wastagallu al-firaq al-munharifa she suka kawo addinin da zai bata addinin islam kaman a ce sufiya wa ubadil qubur zaka ga wanda ake ce ma sufiya suna da wani kudurtawa wani bauta su yi dai wai suna ma Allah ma kaga suna da wani ya kuma zuciyarsu daban sannan kuma aka samu masu bautan
kaburbura wadannan lokaci an samu masu bautan kabari allazina yusammuna anfusahum bil islam shi suna ga su ne musulmai sosai fa shajja'atuhum ala madhhabihim al munharif shi kaga an kuma taimake su cikin addinin sunan da yake karkacecce ba addini bane wanda duka yi bicoci yace addini addini ne karkacecce bi yadda da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zuba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya yadda da annabawansa duka mu yanzu haka muna yadda da annabi Isa da annabi Musa da waye waye muna yadda da su amma su ba su yadda ba shi su kawo su cewa wannan shine musulunci wa yaqdi ala ad-din as-sahih shi kaga wannan abin da suka kawo ya rufe ka addini na kwarai fala taji ta'ifatan munharifatan anil islam illa walaha man yad'amha min umam al-kufr wai ba za ka ga mutane musulmai wanda suka karkata suna wani addini bari addini musulunci ba shi dai kaga wadanda suna da wadanda ke taimakon su cikin yahudawa ko nasara suna da wadanda ke taimakon su shi ka gansu kana ganin su musulmai ne amma akwai yahudanci jama'a musulunci da yazo ba a saba haka aka so a yi da shi a tun abbatar da shi Allah bai yadda ba yace laqad akhadha haula'i wa ulaika yaktubuna al-islam kitabat sayya hawai har waye wadannan mutane she suka doki alkalami suna zane zane kan musulunci musulmai su yi kaza na ƙarya musulunci gashi gashi kaza musulunci yana cucin mutum ne ga aurensu ma akwai cuta magaganu gashi yahudawa sun yi waɗannan littafai suka ajiye ma kansu suka ajiye ma waɗanda za su zo su karanta an tumbata al'amarin wato musulunci cikin waɗannan littafai kamar cikin aure akan ga sun shiga cikin batun aure kamar ana cucin mace in kuma muna hukunci ana kashe mutum akwai jihadi wanda yake ba jihadi ba kaga mutum wai ya tafi haka suka kawo karerai suka kawo kariya kariya daban-daban suka ce addini cikin akwai zuciya na da karfi kwarai ba rahama cikin addinin musulunci abu ne kamar dabbobi ke yi wa annahu zalama almar'a wa attalaha an al'amal suka ce shari'ar musulunci musulmai wato sun zalimce mace suka bar ta zamo gida ba ta wani aiki ba ta zuwa aiki kamar aikin bature ba ta zuwa to sun kawo ganuka wa harama almujtama min masharikatiha she mu ce wai gungun mutane da jimillar mutane suka kibin mace kan ba ta yi ta yi wani abu a zo a gani ka gane ko wa harama almujtama min musharakatiha fi tanmiya suka ce ita ba ta yi ta yi komi ko fatauci ma ba ta yi ta yi wato sun ajiye mace ita ba kowa ba ne ba ta yi ta aiki bal ka ci riga wannan kabar wannan ka ji kuma قالوا إن الإسلام لا يسلو نظاما للحكم في هذا الزمان فيجب أن يستبدل بالقوانين الوضعية كاجي يهودا والنصارى سكتي مسلمتي بي يزمو واتو أبقى رايوان زامني بي لسالي مسلمتي بي لسالي أبقى لسكي فالي كينو وبي لسالي شيسا ياكا ماتا أساكي وسولوس wasu lo'alu a sake lo'an nan wanda bature ya aje a yi wannan wasti babu manista jaba lahun wasti jab manista jaba lahun wanda kuma ya yadda musu da wannan ya yadda da abin da suke ciki isti babu manista jaba lahun yani ya yadda da abin da suke ciki dewa sun yi haka shewal gari shaka za ka samu garin makka su suka kiya yau
basu bi su ba suka zama suna shari'a aka duba su ake shari'a musulunci yau shi kasan makka su dai ne zaka ga kaman sun kama addinin musulunci suna hukunci hukuncin addini amma sauran ba zaka gan su haka ba sun shiga ciki yahudawa da sa sun shiga cikin musulmai kaje su zalla ne suke control suke ce kaza suke ce kaza ka gani yace wa min ha'ula'il kuttab al-masuniyin wal mustashrikin wai ciki wadannan mutane akwai wasu ana ce musu masuniyi su kuma suna kawo addinin su ne daban da wanda kuma suka zama mutane da suke bin coci suna kawo addinin su daban kana kallon su suna karya cikin addini su yi magana ba daidai ba amma me cikin larabawa ne aka same su sun rudi laraba har larabawa na harka da su suna ganin su ya kamata su samu mai yantakilu kutubar sunna wanda zai samu ya sake littafan sunnan nan nabawiyya wa kutubul fiqh ya sake waɗannan duka littafai da yadda za a ce mutum na da imani da tafsiri a sake da littafan istuwar a sake wa kula haulai la budda min i'adati kitabatiha wai waɗannan littafai ya kamata a sake zana su yadda aka zana sun bi ba ka duba yara kuna wasa da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ce a sake wanda aka zana tafsir da shanin addini duka da fikihu a sake shi ku ne suwa da wadawa kenan wa garduhum min zalika tashkikil muslimin wanga ba komai suke so ba wai suna son dai ne su rarraba sakakkanin musulmai har wa yau abinda suke so kenan fi rasidihim min ilmi abinda za su samu cikin ilimi ka su samu kuma wakati silatim su raba dangi ya rabu wakati silatim hatta yastahalla tajlilim har wai musu muka raba su haka nan shi ya zama lafiyan da za a samu ciki ne kawai a samu a batar da su ba lafiya an yanka wannan shi zama saukin a batar da su wannan ake so a raba su da manyan malumansu na daga cikin waɗannan abubuwan da kuma suke ciki su yahuda da nasara cikin ba ta addini shi suka ce a kuma kira mutane abubuwan da aka bar na da nan a komo da su rawar-rawar da nan a komo da su ya so in waɗannan suka shigo shi su shagalar da musulmai suna wurin ba su san abin da suke cikin addininsu shagalar da su daga barin aiki da za su samu ci gaba abin ya shagalar da su ya so a kawo wasannin nan na dada abin da suka kawo kenan yadda za a yi dai addinin ga ya bata ya ce muka lura za mu ga kamar yau waɗannan abubuwa sun wanga lokaci ya yi daban da lokacin da sahabai suke domin sahabai kanu fi amsal haja ila al-amal su suna son su yi aiki ne suna son su yi aikin da za a samu riba ciki ka gane ko kanu fi amsal haja إلى العمل الجاد المثمر في الوقت الحاد في الوقت الماضي كو داما سنا كوكري ني سو سامو ايوكا دا زا اي يا كوما في ابين دا اكا سامو و سنا سكي دا هاكا سكي سو سوي سابان سنا كوكري سنا ايكي وندا يكي زا اي شي cikin zamanin su wani bai taba yi ba haka suke yawa musulmi karatunmu ne wani ce mana mu sani abin da ke ciki na daga kyawawan addinin musulunci mu sani daga ciki abin da ke da kyau da cikin
wato duniya zaman duniya mu sani Allah na ce mana wa qul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun mu dai mu yi aiki mu duka jaya baki daya wai Allah ya ga ayyukan mu manzonsa kuma ya ga ayyukan mu mu'minai kuma sun ga ayyukan mu yasa mutum zai aiki ya aiki saboda Allah ya gyara wuri ya gyara wurin maganarsa kai zo zamo ina fari abinda yake fari ba haka yake yi ba mai ya ce mana mu yi haifa wa zaru anfusakum mu yi haifa da kanmu mu da muka zama mu'minai bayan mun ji abinda Yahudawa da Nasara suke yi bayan abinda Nasara Yahudawa da Nasara ke yi mun ji da muka ji fa yaya za mu yi she mu gane su su ne makiyan mu cikin addini kamu yadda kamu ba su jikinmu kamu yi haka kowa ka gani ya shiga cikin addini musulunci shine yake wai shi musulmi kuma baka gani shi daidai to ka san akwai wanda yake tura shi je ka bata musulunci su bashi kudi kuna gani shi musulmi amma ya zo ne domin ya bata zaman ku ba musulmin kwarai bane shi sa ake bayyana mu nan ya kamata mu gane mu kiyaye mu san zaman mu da makiyan mu ka zo ka bashi gaskiya ka ce dan wana ne ya zo kuwa bai sallah ya zo ya cire wani ka kuma cikin zaman ya cusa mishi wani addini daban na da yana wurin ka domin me shi ya kamar shi musulmi ne amma bai da musulunci cikin zuciyar shi zaka ga wanda ke kiran kansa musulmi a wasu na kiran kansu musulmi in ka lura da su da kyau zaka ga kamar ya amaluna amalil yahud kana ganin su aikin yahuda suke yi misal amalin riba kamar kudi da ruwa mutum na riba ina ce shi musulmi amma yana riba riba kuwa ko ya sani mutum ya karbi kudi wurin ka kana aje mishi inda ka kawo jika 30 da 20 watakila ka kuka yi da shi kai kake samun kudi ya ce wannan riba kenan to haka zaka ga musulmai suna yi suna kiran kansu musulmai amma suna wadan gabuwa kuma shi wannan abu min kaba'irul dhunub cikin babban zunubi yake riban nan alal harb Allah da kashi ya qad ta'ada Allah bi ashadd al azab wa alal harb alai Allah ya nuna mai riba ya sha babban azaba sannan kuma ya gwada mishi kamar ya yake shi wala ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akil riba annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba wa muwakkilihi da wanda yake zauna a yi da shi domin shi ma ya samu wa shahidai da wanda kuma ya zama shahida shi ina inda wani abu shi a ce mun doke ka shaida in mutum biyu ne doke ka shaida wa katibai da masu zana shaidan bai yi ba Allah samu dace za ka ga mutane suna dawa kamar su musulmi ne wa katta jahala ba'dul musulmin aw tanasa shiga ga sun manta ko jahilai ne hazihi tahdidat irin wanga cuta da kafirai ke yi mana she su manta ar-rabbaniya su manta da shanin da ake yi mana na wato na bautan Allah ne na menene yau da su shiga suna hana mu وتعثروا بالدعوة المدللة ولا نموت على مدللة ولا نموت على مكما شو سك كلا لا كلا لا ولا جا ما سوتشي كي كلا شيء ذو يجا كمان ولا الناس يافي شيء بر مسلمين ولا دوكا تكيم ما كذي شيء سكينا متعشى كسر سبعة ولا يدوان ولا وبيتيني بيشبو يشوي بيسويشي
نعم abinda muke nufi nan bi mana idan yana cikin shani riba wanda ya zama kuma shaida ne cikin riba ko me zana shi Allah ya la'anci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya la'ance shi kuma wasu musulmai sun zama jahilai ko ko sun manta kamar sun sani kuma sun sani amma suka kai kamar sun manta ga irin abinda kafirai suka yi da musulmai suka ba su azaba suka shiga cikin su suka bari musulmai suka koma suna bin su da wasu wazi wanda yake wazin wazin banza suka bari suka zama suna son kudi su yi anya ai kudin da za su samu kuma kudin riba ne cikin karban shi da bayarwan shi riba ne hatta abincin su suna tare da su Allah ya ce mu ji tsoron Allah bayan Allah mu ji tsoron Allah mu ji mu bi abinda Allah ya halatta mana na daga sai da sarwa na daga cikin shi albarka yace fattaqullah ayyuhal muslimun wa aqnihu bima abaha Allahu من المكاسب ففيه البركة والخير يجي كوبي أبن ألا يسا مكوشي على الني وانا أكو البركة تكي أكو الهيري تكي وأما مكاسب المحرمة أما عند متوزي جي نمي شغوة شغوة أبن چنسا كو شغوة سامنسا انتكين فتوچيني وانا بكمهاكا bi kamata ya zama na haramu ba makasibul muharrama bi kamata ya zama haka ba kaman me misal yani loto kaman mutu ya kawo loto ko ya kawo box na loto ko ya kawo ni kiosk na saida giya waina neman halalin sa ina saida giya ciki ina saida wiwi ciki ina saida su kokaini ciki fa ina hadhihi makasib kulliha sharrun wabal wa wadannan duka da aka samu wurin samun wai ana samun a kudi da na fatauci da abin ga wai wadannan duka cuta ne mugun wuri ne bala'i ne kai bu kai box na lutu kai wani wuri kuma ana saida giya wannan ba shine samu albarka ba to haka wadanda suka shigo cikin musulunci da munafinci kamar su musulmi to haka suka yi suka nemi kasuwanci mayanwa musulmi suna sa su ciki kalura zamanin haka ne bayude ko bayuda mace ne a ja kawon fatauci amma kudi da ruwa na ciki a rudi musulmai kaza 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 shi mushe ya doki musulunci shi sar ya ta ciki yana cin haram yace wannan akwai azaba imma yanzu aujin kadan yace man akala minhu tagazza bil haram in mutu ya ci ciki ya ci haram wa nabata jismuhu min sut jikin shi yanzu ya zama na dauda na zunubi na kazanta wa kullu jismin nabata min sut fan naru aula bihi wanda duka abinci shi na fitowa cikin zunubi cikin dauda cikin riba cikin wai wannan abin da yafi mishi shine wuta Allah kiyaye mu muna wasa cikin neman mu yanzu hakan ga mutum cikin neman shi akwai dan riba amma shi yana ga ba komai bane yace ba abin da yafi mishi shi wuta wa in tasaddaka minhu wa in dai ya cire cikin kudin nan yayi sadaka lam yukbal ba karba to min kudi da ruwa da kudi riba da fatauci ta ake yi fataucin haramu ne ba ansa وإن مات وورثه لغيره كان زاده إلى النار وإن يموت يبر ونسى أبن لك كاروا لك زوا غوتاني بيد أنفاني يتي جماعة مسلمين ومنورة فماذا استفاد إذن ونموت منين يسامى أنفانيشي ندي كرشيش زي كوما أوتاني نسامى أنفاني ورين إنه لم يستفد إلا التعب في الدنيا
بيشين بيسامونا بشيدة قجية يأي قجية أتكين دنيا والعذاب في الآخرة يكوم الآخرة وكما يشاء عذابه الله كيامو وأي عاقل يرضى لنفسه بذلك وأن أنكلي زي يدعي ونعيك الله أبي نامك كجيك بيوانكما دبان كبتد أيوكنك عندك كي سامو كشي كامي دشي وانا بدبان كامي دشي عندي أبين شيء دو شيء تأني لوتو شيء تأني مكدي دروا شيء شانين كاسد دوي كو كاسد دو كاين يتي وانك دوكا بعد هيرسك وانم بفتوشم مسلمي بني أما واني بيوودي ساكا شباك غاني وا واني بزو بيوودي كو بنا سالي ساكي وي أبويا ومن أما باكي غاني وا وانن دوكا أن كورو مكا يند مسلمين شي فارا شان وحالا يند أنك سو عيدا شي شي كرشي كومو شكي سيد سيرو عاكي سو عسامو وانا باكا غاكي سو عجامو ويوودي شي حكيك الله ناتشي من قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون الله عند الله يبال وونكين يهيفا musulmai yace ku da kuka ba Allah gaskiya ku ji tsoron Allah ku bari riba kuma ka ku yi wo inde kun tuba ku bari wo inde kun kasance mu'mini ku bari wo akwai riba iri ba dai shi wanda ya zama yana gajiga a bashi kaza ba a kana wani fatauci ana samu ka kudi baka gane inda kudin ke fitowa shi yasa ko mai musulmi zai ya kamata ya tambaya gane kaga ga kaman oh wanga aiki nan na samu kudi ba haka bane Allah ya ce baku bar riba ba fa illam tafalu fa azanu bi harbi min Allah in baku bar ba to wato kujira Allah da kanshi zai yake ku kujira fo ku zauna wato da shiri kaman Allah ya yake ku in baku bari ba in kuntum mu'minina ku kasance mu'mina ku bari أما فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله إن جيبك بري بتو وشري ياكي سكانك لله ورسولي دمن دوسا أما يتشي وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم إذا أنكو كتوبا كابا وابنغا وان كدينا نمكو كيف توجي دشي كوب بشي أكوي أنيا كيف توجي مكو تون داكو أكوي أبنغا وان كدين شاعدوكي أي أيكي دشي كتوبا ولكن يقولون كلي دا ماشي حلال ني ساكي دا حركة ايتي بازا زالم تيوكو با كوما كاكو زالم تي اندو كتو با كلي نكونا اوان كلي كلي كاكونا حركة لشي بازا زالم تيوكو كوما كاكو زالم تي قال تعالى الله يتي ومن يوق شوح نفسي وولاك ونفلحون واند دوكا يريغ كوتين كنشي ya kama Allah abinda aka ce ga ya bar su loto ya bar su abin nan wani kuri da ruwa na sa mishi yace ya bari inda yayi haka nan wasu ne masu rabo yawa musulmi haka ma kirci yahudawa suke da nasarawa suke mu gane su mu sai da zamu rika addinin mu gane su kamar suna tare muna anyoyi ne suna kawo abubuwa da daban-daban wale yanzu abuwa dama sun shigo an mutum bai karatu bai gane ba shi fada cikin abin da Allah bai so Allah kiyaye mu Allah samu dace Allah abin da muka fada Allah ubangiji ya sa mizani ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la tazalu ta'ifatun من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله تعالى وهم على ذلك يتي متانين جانوا صلى يتيم متانين بزغوشي با تنال أمانا سنة قول عبين ديكي غسكيا سنة بيناشي
wayar wa mutane la yadurru man khalafahum, ba zai cuce su ba, ba zai zama damuwa ba wanda duka ya fita bayansu ya tafi, shi waɗannan ba zai zama masu wani ba. Hatta ya ce amurullah, har dai Allah ya yi nasa ya kawo al'amurinsa, suna kan abin da suka saya, ba su taɓa bari. Yasa jama'a, mu kama Allah, mu yi tsoron Allah, mu kama littafin Allah, mu kama abin nan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu kuma zama kullum muna cikin jama'a da sha'anin musulunci, muna tare da jama'a, mu yi haifa da bid'a da abubuwan da ake shigowa da su ba mu gane kansu ba, da za su bata mana addini mu yi haifa da su. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واعذنا بفضلك عمن سواك. اللهم انت الله من حق قلوبنا لا اله الا انت من سيعد زنجم نم ابن دمك فلا الله ساعة من انفاني مغاني زمن يوداوا مغاني زمن رسول نسراوا زاك غنسو نسونا بطول سنا سنك اما مال زاسو نونا مكا كيدنسو دا تشوتنسو دا ماكرتنسو كاغولو نيسا kabarsu. Wannan mutane Allah ya kiyamu da tsariyarsa, kiyamu da sharrinsu na kinsu addini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Dammir a'daaka a'daa ad-din wa ansur mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma barik lana fi asma'ina. Allah ka taimake mu wanda kuma ya aje mana wanga wuri. Allah ya mishi albarka, ya duba masa yaransa. Mu ma da muke shigowa mu da journalist, Allah ubangiji ya bamu lafiya, Allah bamu lafiya, Allah bamu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.